ya rasulullahi ka roka masa Allah manzo sallama ya shafa kan wannan yaro ya tufa masa yawun sa sallallahu alaihi wasallam shine abdullahi ibn hisham wannan abdullahi ibn hisham din da annabi ya masa addu'a
tabi ina so ka masa addu'a manzo Allah sallama ya shafa kansa manzo Allah ya masa addu'a mai riwaya yake cewa wannan sahabin dan annabi ya shafa kansa koi barin sa akai shikenan mara albarka ko kuma shikenan sai ai koi da shi to da kai koi da shi koi da annabi shine shafa kan yara da musu addu'a ashe yinda iyayenmu da malaman mu shehunan mu suke shafa kan yara su musu addu'a duk wanda aka masa sai ya samu albarka fiye da wanda ba a masa ba domin albarka na tare da su kamar yanda damu ka hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dalilin wannan ya kasance sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran mutanen garin Madina wanda suka san annabi sallallahu alaihi wasallam
haka ɗan uwan da suke nesanta ku da manya to alamun da su halaka ku ne dan duk wanda zai nesanta ka da manya to zai halaka ka shi yanzu shi a fannin sa ya yadda shi babba ne domin duk wanda yanzu a Najeriya yake fannin sa to yana neman ya zo kusa da shi amma shi da kansa ya gane haka ya yadda a bashi wannan daman a bashi wannan za'amar da shugabancin amma wanda suke da shugabanci da jagoranci na addini yana neman ya musu hasada yayi ƙarya ya nesanta su da al'umma saka neman albarkan malamai wannan ya inganta addinin musulunci Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kansa ya umarni yace albarakatu ma'akabirkum albani ya